Labaran duniya da farko ga muhimman kanunsu. Iran ta kai wa Isra'ila munanan hare-hare yayin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙaci Isra'ilawa da su ɓoye a duk lokacin da suka ji jiniyar ankararwa. Haka ma Iran ta yi gargaɗi ga Amurka, inda ta bayyana cewa Amurka idan ta kai mata hare-hare kan cibiyoyin lantarki, za ta rufe mashigar Hormuz. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dakarun kare juyin juya halin Musulunci a Iran sun tabbatar da kai wasu munanan hare-hare kan cibiyoyin nukiliya na haramtacciyar ƙasar Isra'ila. A jiya Asabar ne dakarun sojin Iran suka ƙaddamar da wasu jerin hare-hare a cikin Isra'ila, wanda ya sanadiyyar jikkata mutane aƙalla 100, yayin da sama da 4 suka rasa rayukansu. Tuni dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙaci Isra'ilawa da su ɓoye a duk lokacin da suka ji jiniyar ankararwa. Shugabannin addini a Iran sun yi gargaɗi ga Amurka, inda suka bayyana cewa matuƙar Amurka ta kai musu hare-hare, to Amurka ta sani za su rufe mashigar Hormuz, mashigar da ake fitar da ɗanyen man fetur wanda yake ratsawa ta sassan duniya. Mashiga ce ɗaya tilo a yankin Gabas ta Tsakiya da ke hada-hadar mai a yau da kullum. Tuni dai Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ƙaddamar da hare-hare a kan cibiyoyin lantarki na Iran. Ƙarshen labaran duniyar kenan.